Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka cire background kenan, ko na hoto ko na application ko wani abun da dai kake so ka cire background nashi. Kafin mu shiga cikin bidiyon, da Allah ina roƙon ka, da yau ne farkon zuwan ka wannan channel ita, ko ka daɗe kana bibiya na baka mun subscribe, sai ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa, ka zaɓi all yadda da zarar na ɗaura wani sabon bidiyo zai zo a gare ka. Yanzu za ka je Google Play Store ka downloading ɗin application mai suna background eraser. Ga shi nan a nan wurin, background eraser ga shi nan. Sorry, ga shi nan shine nan ta nan kasa. Ga shi nan a ta nan wurin, ga shi nan background eraser kenan. Ga shi nan. Bayan ka je ka downloading ɗin shi, sai ka shige shi kamar haka. Da zaran ka shiga wannan application ɗin zai nuna maka wuri kamar haka. Idan ka shiga nan za ka ga ya nuna maka nan wurin, za ka ga a rubuta pro version. Ga shi nan a nan ta sama kenan, za ka ga a rubuta maka pro version. Sai nan kuma yanda za ka ga a rubuta maka settings kenan. Idan ka shiga wurin kenan, ma'ana akwai sete-sete wanda za ka yi kenan, kamar su language, feedback, share with friends, ga su nan sai abin da ka zaɓa kenan. Yanzu za mu zo nan mu shiga nan inda aka rubuta alamar plus ɗin, sai mu taɓe shi kamar haka. Idan mun shiga alamar plus ɗin nan kamar haka, zai tafi da mu cikin gallery ɗin mu. Ga shi nan na je na ɗauko hoto kenan. Ga shi nan yanzu za mu jira shi ya gama corresponding kenan. Zai ɗai kamar yana loading haka. Za ka ɗan jira shi na wasu sakwanni haka ya gama loading. Shi ne ya loading har yanzu. Ya fara shi mu ga yadda ce. Ga shi nan ya gama wannan. Ga shi nan ya gama loading ɗin da yake yi. Sai ka zo ka shiga ta nan wurin inda aka rubuta erase background kenan. Ga shi nan a nan, sai ka zo ka shiga wurin kenan. Idan ka shiga wurin, bara mu shige shi kamar haka. Ga shi nan zai nuna maka erase kenan. Sai ka zo nan wurin, ga inda aka rubuta upstairs. Ga shi nan ta nan wurin, sai shi ma ka ja shi yadda kake so. Idan kuma erase ɗin da kake so ka share, ga shi nan kun ga yana shashare mana abubuwa kenan. Ga shi nan kun ga yana sharewa. Ga shi nan yana share mana yadda muke so. Kun gan shi? Ga shi nan. Sorry, wancan wanda mu share ɗazu, wannan ne screen recorder ne. Ga shi nan kun ga yanzu yana share mun duk abin da kake so dai alal misali ka share. Ga shi nan za ka zo ka share shi haka. Abin da kake so ka bashi duk za ka zo ka bashi a cikin wannan application ɗin kamar haka. Idan kuma kana so wannan abin sharewa ya dawo maka ɗan ƙarami kenan, za ka zo nan wurin. Ga shi nan size ɗin nan, sai ka zo ka rage shi kenan. Idan kuma kana so ka gyara shi ya dawo normal yadda yake a da, ga shi nan yadda inda aka rubuta repair ɗin nan, za ka zo ka shige shi. Idan ka shige shi, sorry, idan ka shige shi, za ka ringa ɗan jajjan abubuwa haka. Za ka zo ka ga ya haɗa maka shi kamar yadda yake a da kenan. Kun ga ya dawo normal. Ga shi nan ya dawo mana yadda yake a da kenan. Sai nan kuma yadda aka sa shapes ɗin nan. Ga shi nan shapes ne, yanayin shapes ɗin su, sai wanda ka zaɓa kenan. Ga shi nan kuma background. Ga background nan idan kana so ka sanya mishi background kenan, nan za ka shiga. Kun ga mun canza mishi background yayi kyau sosai da sosai. Sai mu bashi a misali a haka. Sai nan ka zo ka sa text kenan. Mun riga mun san text, ma'ana rubutu kenan. Idan ka sa text, sai ka zo ka marking ɗin shi, ka sa good kenan. Ga text ɗin mu nan kamar haka.
sai ka zaɓa text. Gashi nan dai abubuwa da dama, gashi nan wasu sai da network za su yi, amma idan ka downloading ɗin application ɗin nan za ka san shi sosai da sosai. Na gode sosai, sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba. Idan baka mana like ba, ka taimaka ka mana like a wannan bidiyo.